ki fito ki faɗa musu gaskiya, kina da mijin da zaki aura, mijin da duk rintsi duk wahala shi zaki aura, babu wata kaddarar da za ta zo ta raba ki da shi. Umma ai na faɗa musu. Asiya, baki faɗa musu yadda nake faɗa miki a yanzu bane. Amma tunda sun riga sun tafi, ki ajiye maganar ki. Idan sun dawo sai ki faɗa musu, idan kuma har ba za ki iya ba, to ki kira ni zan zo in faɗa musu har ma da ƙara. Ina masu bibiyar shirin fim ɗin labari na cakwakiya ta kuma ɓarkewa tsakanin MD Al-Amin mai nasara da kuma Yayi Mujahid, sai kuma Auwal da kuma matar MD mai nasara wato Maryam. A ta ɗaya gefen kuma akwai Nadia da Jamila. Hakika masu bibiyar shirin fim ɗin labari na sun tabbatar da cewa shiri ne mai matuƙar dogon zango, inda in ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe za mu warware maka cakwakiyar da ka iya faruwa a zuwa nan gaba a shirin fim ɗin na labari na, dangane da wannan cakwakiya mai tarin tsindin da aka faɗa ciki. A ta ɗaya gefen in ka koma ɓangaren Dr. Asiya, za mu ɗauko maka Dr. Asiya a farko. Tabbas Dr. Asiya tana cikin tsaka mai wuya. Hakika tabbas Yayi Mujahid yana tsangwamawa Dr. Asiya, kuma tabbas Dr. Asiya ba wani son Yayi Mujahid take yi ba, sai dai tana iya tuna wato sadaukarwar da yi wa mahaifiyarta a lokacin da ba ta da lafiya. Amma kuma kwatsam sai ga Al-Amin mai nasara ya faɗo cikin rayuwarta, inda take ganin za ta samu Al-Amin mai nasara a ɓagas ba tare da wani ɓata lokaci ba, tunda shi ya kawo kansa, ko kuma mu ce matarsa Maryam ta kawo mata tallan MD Al-Amin mai nasara. Hakika tabbas Jamila tana cikin tsaka mai wuya, kamar yadda ka gani a kaɗan daga cikin labari da aka wallafa maka na ranar Laraba. Tabbas za ka gane cewa Jamila tana cikin wani hali kamar yadda kake gani. A ta ɗaya gefen kuma Nadia ta taso na Jamila a gaba, wato a gidan yari kenan, inda Jamila take ƙoƙarin juyawa Nadia baya, sai dai mun kalli abin da ka iya faruwa yau, sannan mu tabbatar da abin da yake faruwa a shirin fim ɗin na labari na yau kenan ranar Juma'a. A ɗaya ɓangaren kuma za ka tabbatar da cewa Yayi Mujahid yana matuƙar ƙaunar wato Dr. Asiya kamar yadda ya nuna, amma kuma sai dai bai san me ke faruwa ba a ɓangaren Dr. Asiya da wato MD Al-Amin mai nasara da kuma wato matarsa Maryam. Kamar yadda muka sanar da kai cewa shirin fim ɗin na labari na ya ɗauki cakwakiya mai matuƙar zurfi. Idan ka kalli yanayin yadda ƙanansa wato wanda ya zo a matsayin ɗan uwansa yake ƙoƙarin hallaka sa har lahira, inda ya bayyana ko kuma mu ce ya nuna cewar da alamu fa kamar zai iya riga MD Al-Amin mai nasara warewa. Tom, muka iya cewa zai iya cin nasara ne, ko kuwa dai shi ma zai tafi gidan yari kamar yadda ragowar suka tafi. Ku ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe a cikin wannan tasha ta mai albarka ta A Gidan Nura TV, domin ci gaba da samun wasu bidiyoyin da muke muku sharhi a kansu daban-daban, waɗanda ka iya zuwar muku kamar shirin fim ɗin labari na da Gidan Sarauta da kuma A Duniya, da kuma kowanne series da yake zuwar muku a dukkanin ƙarshen mako, kamar yadda muka saba kawo muku su a koda yaushe. Kar ka manta mai sauraro, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartarka wannan tasha tamu ta A Gidan Nura na farko, ka daure ka danna alamar na ta subscribing da ka gani, ko kai mana sharing ko liking ko comment akan bidiyoyin da muke yi muku, domin samun abubuwan da ka iya yi muku su waɗanda ba mu san kuna buƙatar su ba, duk dai a cikin wannan tasha tamu. Kar ku manta, A Gidan Nura TV ta ku ci. A Gidan Nura TV za ta ci gaba da nishaɗantar da ku da bidiyoyi daban-daban.